Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa. Masha Allah. Masha Allah. Ya ba. Broda? Broda? Aliyu? Ina Aliyu? Ga gidan mahaifinka. Alhamdulillah. Allah na gode maka. Broda sai mu karasa ciki. Kai, ina za ku da kayan nan? A'a. Akwai kayayyaki na sababbi a ciki mana. Allah ka ne kake neman ka da mutane ne. Ka shigo gidan arziki. Nan wajen daga nan ai sai wajen kiban sababbi. Da Allah ka da su. Ku karaso mana Aliyu. Kamikancin banza da wuri ko duka ba. Bismillah, bismillah Broda. Bismillah. Daɗin sofircin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba. Ya ina gajiya zai kofa ya gida lafiya. Assalamu alaikum. To bismillah. Sarkin kofa. Barka da shigowa. Broda bismillah. Bismillah. Sarkin kofa, sarkin kofa. Sai kalle kake ta yi. Zo mana. Broda. Sarkin kofa. Tun da zuwa. Yawwa, da Allah shiga kai mana sallama da Alhaji. Insha Allah an gama. Insha Allah. Sojan ma'aiki. Sallallahu alaihi wasallam ranke dade. Kun san dalilin da ya saka na kira ku? Gaskiya na yi wani kuskure ne wanda ban ji daɗi ba sosai. Mun ɗan samu matsala ne ni da Umar Hashim wanda har ta kai ga na ɗaga mara murya. A matsayin shi na shugabana a cikin wannan ma'aikatar. Kuma jagora na wanda nake son na aura. Gaskiya abin bai min daɗi ba. Na ji ciwo sosai. Shi ya saka na kira ku da Allah. Ina son ku je ku taya na bashi haƙuri. Sannan kuma ku jiyo min magana auren ma'aina ta kwana. Saboda a cikin ma'aikatan nan har wasu sun fara zuwa min da maganar soyayya. Wanda ni kuma a zahiri na gaskiya babu wanda nake son na rayu da shi idan ba Umar Hashim ba. Shi nake son ya zama mijina kuma shi nake so. Gaskiya ne abin da kike yi baki kyauta ba, domin Allah subhanahu wata'ala a cikin alkur'ani mai girma yana cewa bismillahir rahmanir rahim ar-rijalu qawwamuna 'alal nisa'i. Duk girman mace, duk darajarta, kuma dukkanta, kuma ko me ta mallaka a duniyar nan namiji a sama yake da ita. Sai dai alhamdulillah. Masha Allah. Allah mun gode. Yaro ya shigo. Yau za ka ga mahaifinka shekara da shekaru, sai yau Allah ya kawo ƙarshen wannan wahala. Allah mun gode. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai kuka ba, ita izar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba, daɗin sofircin alkai. Malam Tanimu, ka sani fa su mata diyar da kake ganin su ɗaya suke, amma ba ta ga maka cewa ta ɗaga masa murya ba? To su mata sukan yi laifi a bisa raunin zuciyarsu. Idan suka yi maka laifi sai sun koma waje ɗaya su ga ai abin nan ya dame su, sai kuma su yi nadama kuma su zo su baka hakuri. To kar ka yi mamakin duk sanda take masa ɗin nan za ta sake ɗaga masa murya wata rana. Shi yasa aka fi so idan za ka auri mace ya kasance kana santa tana son ka. To idan aka samu soyayya a junanku shine za a samu sauƙin matsala. Shi yasa duk wanda isan mace tarere ta yake ya haƙuri da halinta,
sai aka yi sa'a aka yi dace shi kuma Umar Hashim mutum ne mai haƙuri, aƙili, mai cikakken hankali kuma mai yafiya. To ina ga wannan abu mai sauƙi ne Hajiya Karima. Za mu je kamar yadda kika umarce mu, za mu ba shi haƙuri kuma za mu jiyo maki magana aurenki da shi mu kori 'yan bayan fage. Ina miki albishir kuma za ki farin ciki da abin da za mu zo miki da shi game da aurenku. Za ki ji alkhairi. Na gode sosai sojan ma'aiki. Na gode da kula. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da Aliyu, ga mahaifinka. Baba. Malam Hamza, bismillah. Alhaji, bismillah. Bismillah ku. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Ranki daɗe barka da aiki da jama'a. Yauwa Rabi'a, ya naku aikin? Alhamdulillah. Na gani kin yi abin da kika saba yi kullum. Na gode ranke daɗe. Ranke daɗe ina matuƙar godiya da yaban da na ƙara samu daga gurinki. Domin hakan yana ƙara min ƙwarin gwiwa game da aikina. Hakan wani salo ne da na koya a gurin Malam Umar Hashim. Yana yin hakan ne saboda ya ƙara wa abokan aikinsa himma da ƙwazo a wurin aikinsu. Kuma haka ya kamata ga duk wani wanda ya girma wani a wurin aiki ya dinga yaban na ƙasa da shi. Haka ne ranke daɗe. Ni ma na ƙara samun ɗimbin ilimi. Rewa ya dacewa. Man Hamza, bismillah yi mana addu'a. To Allah. To sallu ala nabi. Minta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai ci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Iza ba ta sanya biyayya in To, ba alhamdulillah. ai ba. Allah ya nuna mana ranar da muka daɗe muna jira a wannan gidan. Allah ya dawo min da ɗana Aliyu bayan tsawon shekaru da muka yi ba mu gan shi ba ya ɓace. Hajiya Sara, Allah ya taimake ka. kina da abin da zaki ci? Ba da abin da zan ce ranka ya daɗe. Sai da ina ƙara jaddada godiyata a gurin Malam Hamza. Bisa namijin ƙoƙarin da ya yi gurin kamana Aliyu. Habiba kefa. To, muna ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan lokaci kuma ya kama wannan rana. Shi kuma Malam Hamza Allah ya saka masa da alkhairi. Alhamdulillah. To, kamar yadda ku sani dai, ban taɓa samun rana ta farin ciki kamar wannan rana ba domin rana ce da ina jira. Sakamakon haka, akwai abin da na tanada na wata ƙaramar walima da zami. Za mu ci abinci, za mu sha, za a yi raha.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Amma ranke daɗe kamar na ga baƙon al'amari a fuskarki, duk da dama ke gwanarsa ce. To wanda bakon al'amari ke na Rabia? Ke gwana ce wajen nuna ma duniya farin cikinki ta hanyar bayyana shi akan fuskarki. Dama kuma sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallam. Amma menene dalilin wannan annurin naki na musamman da na yi tozali da shi daga shigowata? Ba komai bane dalilin Rabi'a, face murna da farin cikin samun yayana Aliyu da aka yi. Dan yanzu haka ma har an kai shi gida. Wannan shine dalilin. Kai, alhamdulillah. Allah mun gode maka. Ranki daɗe na taya ku murna game da samun Aliyu. Dama ina cike da tausayin ku na rashin Aliyu har da mai girma Matawalle kuwa. Alhamdulillah, yanzu kan ya bayyana har ma yana gida. To masha Allah, Allah mun gode maka. Amin ya Allah. Allah ya taimake ka. Na ga kowa a cikinmu muna murnar zuwa Aliyu. Amma kuma Nafisa? Ko kai sama ba su yi ma da shi? Nafisa? Ga yayanki na. Yaya sannu? Ina wuni? Lafiya lau. Sannu da zuwa. Amma Malam Hamza baka gabatar min da waɗannan mutum biyun ba. Su waye? A to ranka daɗe wannan shine Bala Buroda. Shine wanda ba dare ba rana, ba sanyi ba ruwa ba rani. Muka yi ta up and down sai da Allah ya taimake mu ya nemo inda shi Malam Ali aka nemo Aliyu. Gaskiya ne. Wata ranka daɗe ni na san inda yake don haka ni na ɗauke shi muka je aka taho da Aliyu. Shi kuma wannan bawan Allah wannan da kake gani ƙolo kenan. Tun suna yara in suka je bara in wannan ya samo abinci ko ɗalla baya mata tare suke ci. Don haka wannan shine satiyarin Aliyu. Don haka idan babu wannan Aliyu ko zama a gidan nan ba zai iya yi. Na fahimta, shakuwa. Haka ne, ka gano ranka da ne. Allah sarki. To alhamdulillah. Yanzu na ganin lokaci yayi da ya kamata a ce mun je mun ci abinci, amma man Hamza nan kai dade. Duk wani abu na sallama ku zaka tura mu akan nan ba zan tura a ciki. Ka ci ko? Masha Allah. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Mu mazan sai mu je can dining table, su kuma matan su zauna a nan sai su yi nasu abincin a nan ko? Bismillah dana, mu je ko? Waye dace waye sabo. Masha Allah. Wani ba zai kuka ba. Ita izar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofircin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai. Wai na ummi ne? Ranka ya daɗe. Ta tafi kama ruwa. In ba so za a yi ba. Saudat. Na amuranka ya daɗe. Na fuskanci kwana biyun nan kamar akwai wani abu a cikin zuciyarki game da wannan tafiyar da muke yi. Ranka ya daɗe. Ina ganin kayi wa Saudat mummunar fahimta. Babu komai a cikin zuciyarta. Face alkhairi saboda duk inda ta je dole nan za ta dawo, dole ungul ta dawo ta na tsamiya na gadara. Kamar yadda na gaya miki a kwanakin baya, zaman ki cikin su yana da matukar muhimmanci, yana da fa'ida sosai, saboda zaman ki a cikin su zai jawo hankalin su daga aikin da suke aikatawa na ba daidai ba su koma aikata daidai. Da godiya Firdausi, san da kokari Firdausi. Ina godiya ranka ya dare.
Ranka ya daɗe. Na. Babu komai a zuciyata sai alkhairi. Good. Yanzu dai Firdausi. Ranka ya daɗe. Samira. Ranka ya daɗe. Saudat. Na'am. Ina so na sanar da ku cewa Aliyu ɗan gidan Matawalle ya bayyana. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba, mai so ba ya duban isa in ba shi zai yi ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Tilasirin ya yi sosuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka da baka da aiki. Barka da yau daji. Ya aikin? Alhamdulillah. Lafiya ba daji ya na ganka haka? Lafiyar nan da sauki ranka ya daɗe. Sai dai fatan Ubangiji Allah ya kawo mana ɗauki don matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ha. To me faraka? Yau bayan na kammala aiki sai na leƙa yanar gizo-gizo. Sai na ci karo da wani labarin kisan wata yarinya wacce wani ɗan ƙasar China ya mata. A taƙaice dai da na bibiyi labarin sai na ga soyayya ce ta haɗa su. Daga ƙarshe kuma cin amana sai biyo baya. Wanda hakan ya sa ɗan canan ya bi ta har gida ya kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika wannan abu ne mai ɗaga hankali ba ɗaya ji. Irin wannan abubuwan da suke ta faruwa a duniya kenan yanzu. Babu abubuwan da suke faruwa illa ka ji sun tashin hankali. Can an yi kashe-kashe, can kaza, can kaza. Babu wani wuri inda ake zaman lafiya. Kwarai kwaran kai daɗe. Wasu an san dalilin musabbabin abin da yake faruwa. Wasu kuma ba a sani ba. Wannan kashe-kashen da suke faruwa sun samo asali ne daga rashin adalcin da shugabanni suke yi ma al'umma da suke jagoranta. Sannan wasu daga cikin malamai sun zaɓi son abin duniya a kan su faɗa ma shugabanni gaskiyar al'amari wanda Allah da manzansa suka kawo mana. Domin su faɗa wa shugabanni gaskiyar abin da Alƙur'ani da hadisi suka zo da shi game da adalci da kuma azabar da take tattare da mulki. Musamman idan wani jagora ya buris wajen sauke nauyin al'umma. Sannan muwa talakawa muna zalunta junanmu saboda zalunci da cin amana da yawa a zamantakewar mu. Saboda zaka ga mazan aure wasu suna tauye haƙƙin iyalansu, suna fita yawon zinace-zinace. Sannan ana samun wasu matan
suna yaudarar mazajensu, suna fita suna zuwa suna aikata zinace-zinace da sauran abubuwan ha'inci a tattare da su. Za ka samu jama'a suna ciyar da iyalansu da haram. Sannan bugu da ƙari ana samun mutanen da ba sa iya warke wani hali na tsanani da Allah ya ɗora musu. Suna aikata abubuwan da zuciyarsu take so don kawai jin daɗin duniya. Ta yaya za a mu zauna lafiya bayan ita kuma duniyar nan Allah ya riga ya gaya mana ba komai bace ba. Hakika ranka daɗe da kai wannan tambihin sai hankali na ya ƙara karkata. Abubuwan da ka zayyano suna gaba-gaba wajen halin da al'ummar mu suka tsinci kansu a ciki. Rewa ya dacewa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Ƙwarai kuwa, amma ina da yaƙinin cewa al'umma za su ji tsoron Allah, su cire kwaɗayi da san abin duniya. Duk wata mu'amalar mu ta zama abar koyo a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya rayu ya kuma koyar. Idan aka yi hakan, to da duniya ta zauna lami lafiya. Don ko da rigingimu tsakanin addinai ba za a taɓa yi ba. Musamman idan mu musulmai muka zama tsintsiya maɗaurin kiɗa a faɗin duniya a duk inda muke. Saboda haka waccan magana take son waccan yarinyar da ka faɗa mun da farko. Babu abin da ke jawo wannan illa kwaɗayi. Menene kwaɗayi? Kwaɗayin abin duniya. Ba ki da gashin wanci, ki ce lalle sai kin kitsan wanci. Idan kana saurayi kaga wani ya sai mota sai ka ce kai ma sai ka mallaki motar nan ko ta wani irin hali. Idan ke mace ce kika ga wata ta mallaki wani abu sai ki ce lalle ke ma sai kin mallake shi. Za ki iya bada rayuwarki da komai akan ki samu abin duniya. Wanda Allah subhanahu wata'ala duk mutumin da kaga ya halitta, kowane mutum da irin baiwar da Allah ya masa. Zaka samu uba yana da ɗimbin dukiya amma ɗansa zai taso zai mutu a cikin talauci. Babu yanda zai yi. Zaka samu wa ko ƙani ya samu arziki mai tarin yawa a duniya amma kaga ƙaninsa ko kuma wansa ya mutu a cikin talauci saboda ba zai iya azurta shi ba. Allah da ya halicce shi, shi kada ne zai iya azurta shi, kuma wannan ƙanin nasa ko wannan wan nasa haka zai mutu a cikin talauci. Babu yanda ya iya. Ya ba za mu yi hankali ba. Wace irin rayuwa muke yi? Wace irin al'umma muke rayuwa a cikinta? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Ya Allah duk wani abu da zai zo ya tarwatsa rayuwar mu Allah ka yi nesa da shi. Allah ka nesa da shi. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka samu fi ƙarfin zuciyar mu. Allah ka samu fi ƙarfin zuciyar mu don girman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri. Rewa ya dacewa ya samu wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin sofarin alkairi wani ba zai cutu ba. Barkar aiki na kai. Sakatariya kina lafiya? Lafiya lau ya aiki. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Ce zan duba. Ina duba zan miki magana. Ok, to ba matsala. Umar Hashim na ofis ne? A aron ka daɗe sun fita shi da Hajara tun ɗazu. Shi da Hajara kuma? Shi da Hajara na ga fitan su. Okay, shikenan. To na barka lafiya. Shi da Hajara.
Kai kuma me kaka gidanmu? Tambayar ka nake bawan Allah baka bani amsa ba. To ai ban san dalilin da yasa yake tambaya ta me yasa na zo nan gidan ba. Wani abu ne? Ko daya. Kawai na tambaye ka ne saboda na san cewa wannan gidanmu ne ba gidanku ba. Ko ka zama dan gidan ne ban sani ba. Hajiya Nafisa. Malam Umar Hashim. Abin da nake so ki tuna shine ya kamata ki san cewa nan gidanmu ne. Saboda ko babu komai shi mai gidan a ƙarƙashin sa nake aiki. Saboda haka zan iya zuwa wannan gidan a kowane irin lokaci. Saboda ni ma gidanmu ne. Saboda haka wannan bayanin da ne miki ina fatan ya tuna miki wane ne ni. Wannan shine dalilin zuwa na. Ahaba. Wannan kuma matsalar ka ce malam bata shafe ni ba. Amma ina so in gaya maka zuwan naka yana wuce gona da iri. Kuma ya kamata a rage jiji da kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam. Ke ko me ka kina? Ba kwa ka ce in ka ruwa. Aje ki wuce. Aliyu, bayan batanka mun shiga rudani da tashin hankali. Mun gaza samun kwanciyar hankali. Ni da mahaifinka har sai da ta kai mun haƙura. Amma cikin hukuncin Ubangiji sai gashi Allah ya da mana da kai gida. Babu abin da zan ce wa Ubangiji sai dai face godiya. Allah na gode maka da ka damun da kai cikin gidan nan. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Hajara. Na mami. Har kun dawo? Eh. Shigo mana. Ga ki ga yayanki Aliyu. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duba. Ya Aliyu. Na'am Hajara. Sun da dawowa. Yawa sannu. Dama mai girma Matawalle ya gaya mana cewa suna hanya. Shi yasa ma muka yi sauri muka zo domin lokacin tashi ma bai yi ba. Kuma ma ba ni kaɗai ba ce. Ke da waye? Ni da Umar Hashim. Yana ina? Yana babban falo. Bar ma in je in shigo da shi. To. Kuma ina so ki san wani abu. Ke ce ya cancanci a gaya ma haka. Kuma ina so ki sani cewa idan har baki sauke girman kan naki ba da duk irin wa'annan halayen naki da kike yi, Umar Hashim da kika sani a da har yanzu shine. Malam Umar Hashim, bismillah. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Mutane ma suke su firgita ni. Malam Umar Hashim bismillah. Zaki. Ina wuni? Lafiya lau. Ya gidan? Lafiya alhamdulillah. Ya aikin? Lafiya lau. Ya wasu. Malami. Na'am. Assalamu alaikum. Masha Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ai muna ma'aikata mai girma Matawalle kira ne yake gaya min cewa
su Ali suna hanya. Shi sa muka ce ba za mu kasa a gwiwa ba, gara mu zo mu a tarbe mu da shi. Kun kyauta kuma kuka baro aikin ku kuka taho. Ai ranke dade abinda aka dade ana jira shekara da shekaru kuma aka same shi. Ai garin wa a ce mu zo mu nuna murnar mu, ai murnar da mu. Kai kokari Zaki, an gode Allah saka da alheri. Amin amin. Sani Malam Ali. Yau san da zuwa. Kai masha Allah. Indo? Wai kin lura da irin wainar da ake toyawa a cikin gidan nan kuwa? Wace waina kike nufi? Ai in dai gidan nan ne an saba toye waina kala-kala, amma wacce daga ciki? Bata ga Hajiya Sara ba ta kowa rawar jiki da dawowar Aliyu gidan nan. Ita kuma Hajiya Habiba kamar abin ma bai mata daɗi ba. Gaba ɗaya ma kwata-kwata bata karɓi Aliyu 100% ba. To amma ke ta ya aka kika yi wa Hajiya Habiba wannan fahimtar? Abu ne fa a fili Indo, ba ki ganin yanayi akan fuskar ta? Na lura. Amma ya kike ganin dawowar Aliyu cikin gidan nan? A matsayin shine ɗan gidan Alhaji Matawalli. Kin ga Indo, ni ba ni da wannan amsar tambayar taki. Amma mu jira lokaci shine babban alƙali akan komai. To, Allah ya sa mu dace. Amin. Ni na gidan nan fa yayi. An san fa a lokaci kaɗan za mu canja, za mu yi bididi ba da dala. Kai? La ilaha illallah kai? Lafiya me ya faru? Hajiya Sara ce ta yi min text. Wai in je in sami mai girma Matawalle in ce wai ina so zan fara aiki a ma'aikata. A? To mana haka akwai abin da ta faɗa ma haka ne. Yayi. To Sulari in banda abin ka ai gani nake kamar abin yayi kusa ai. Kai bari ka ji in faɗa maka. In bacci kake yi ka farka. Ka fasan cewa kai ba ɗan gidan nan bane. Kuma kai ba kai ne Aliyun da ake so ya tabbata a matsayin ɗan Matawalla ba. Idan baka je ka aiwatar da abin da ake so ba, me ake jira? Ai dole ne ka bi umarninta, abin da ta ce ma shine daidai. Kai ni fa bari ka ji in gaya ma, na rantsi ma da Allah da a ce zan ga kuɗin mai girma Matawallan nan, ba ma sai na tsaya wani ɓata lokacin wani bin process ɗin kuɗin nan ba. Don haka ka je ka aiwatar da abin da ta ce ma kai, in dai kana neman zaman lafiya, don girman Allah ka taimaka mana. Sulari ka ringa yin ƙasa-ƙasa mana, in ka zo ka tona min asiri ya zan yi. Tunanin banza kake yi, dole abin da ta ce ma shi za ka yi. Kuma bari in gaya ma wani abu, ka rage wannan tsoron da kake yawan nuna shi akan fuskarka, saboda idan har suka gane kai ba ɗan gidan nan bane, na rantse ma da girman Allah da gani har kai babu wanda zai tsira. Saboda haka ka je ka aiwatar da abin da ta umarce ka. Shi kenan, wasalam wa kitabi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka da ina ne? Lafiya lau masan. Bismillah zauna. Dama ranka da akwai wata magana da nake so mi da kai in ka bani dama. Ina jin ka mai son. Faɗa abin da kake so ka faɗa. Dama na kasance mutum mai sha'awar kasuwanci, sai kuma gashi Allah ya nufa mahaifina babban ɗan kasuwa ne. Haka ne. Ka zo min da magana mai daɗi mai son. Dama ina so a cikin kamfanonuwanka ina so in yi aiki a kamfani ɗaya. Ni ma akwai gudunmuwar da zan bayar insha Allah. Hakan zai zama abin alfahari a gare ni. Amma ka san me nake so da kai? Duk ma'aikacin da ke aiki a ma'aikatata to tabbas sai ya kawo takardun makarantarsa, ko da ko ɗan da na haifa ne a ciki. Karka damu, kar wannan ya ɗaga ma hankali. Takardunka kawai za ka kawo. Sannan kuma zan so a ce ka fara zuwa babban ma'aikata, ka fara ganin yadda ake tafiyar da al'amura a can.
ka ji ko insha Allah. Na gode ranka da ni. Allah ya maka albarka. Amin. Ranke daɗe, na sami mai girma Matawalli, na ce ina so in yi aiki a ɗaya daga cikin kamfanonuwansa. To, amma sai dai abin da ya faɗa gaskiya magana ce mai girma. Ya ce in kawo takardun makaranta na, kuma ke kin fi kowa sani, ni babu abin da ya haɗa ni da boko. Habiba. San da shigo allare ne. Barka dai Habiba. Na lura cewa tun daga lokacin da Aliyu ya shigo gidan nan, walwala ya rabu da ki. Har izuwa kuma wannan lokacin, na ga fuskarki babu annuri. Ko menene dalili? Babu komai allare ne. Habiba, akwai dalilin wannan canjin yanayin naki, ko ba kya so in sani ne? Aliyu, ina so ka kwantar da hankalinka. Idan aiki ne a cikin kamfanonuwa mai girma Matawalle, kamar ka gama samun su. Amma abin da nake so da kai, ko da wasa, kada ka sake ka ba da kofa da wata matsala ta wanzu, wanda wani ko mai girma Matawalle ya gane cewa kai ba jininsa ba ne. Abin da kawai nake so da kai kenan. Insha Allah. Amma in dai aiki ne Aliyu, kamar ka gama samun shi, abin da kawai nake so da kai, kwantar da hankalinka, ka saki jikinka. Za ka iya tafiya. Na gode. Akwai wani abu da yake min yawo a cikin zuciyata, musamman daga sanda Aliyu ya shigo cikin gidan nan. Ke ko menene wa'annan abubuwan da ke daminki a cikin zuciyarki haka, wanda ke kasa sanar da ni? Habiba. Zuciyata tana faɗa min wasu abubuwa masu yawa. Allare ne, kuma abubuwan suna da girma. Zan iya sanin waɗannan abubuwan da suke da girma, wadda kuma suke da nauyi, da suke cikin zuciyarki. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasiri